أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين muna mika godiya ga Allah subhanahu wataala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yau muna lahadi 5 ga watan safar hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1440 wadda bata zo daidai ba da 14 ga watan October ya 2018 muna cikin tafsirin suratul shu'ara mun tsaka aya ta nawa na'am 213 ma'ana zamu tashi a 214 kenan da fata abun da zamu fadi dan da zamu saurara Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم بعد الله سبحانه وتعالى ya hani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga shirka cha falata da umma Allah ya lana akhar fa takuna min almu'adhdhabin ake masa umanni da tauhidi kenan to sai Allah ce wa anzir ashirataka alaqrabin ka gargabi danginka makusanta zuwa gare ka ya rasulullah wanda ke nuna mana kenan she da tsarin yake a musulunci ka fara gyara kanka tukun shine falata da umma Allah ya lana akhar fa takuna min almu'adhdhabin sai ka fara gyara kanka ka samu aqida mai kyau an fahimci wannan karatu ka samu bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to masha Allah daga nan sai a samu intikali sai ka koma ga ainihin na kusa da kai an gane karatu matanka ne ƴaƴanka ne ƴan uwanka ne sai ka isar da sako gare su ƴan uwanka naka ka isar da sako baka iya tilasta su bi Allah an gane karatu amma da matanka da ayanka dole su bi Allah da matanka da ayanka dole su bi Allah na fara fahimci wannan nan wurin ba magana cewa to ai kaga kowa menene kabarinka daban menene nawa daban a duba ta taso ba an fahimci wannan dan ai Allah subhanahu wataala cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce menene wa amur ahlaka bis salati wastabir la nazalaka me dan me kajimu yace ka umarci iyalinka da yin sallah kuma kai hakuri akan wannan ba za ka gaje ba ina fata fice wannan a wata kuma yace ku anfusakum wa ahlikum so da matanka da ayanka dole su bi Allah dole su bi manzon Allah wanda yace ba zai bi ba to sai a raba ba magari za a raba ba har wa dan wakin ma raba za a yi wannan dole ne kawai amma danginka yayyanka kanninka iyayenka makotanka iyaka ka isa da sako ne ba za ka tilasta sa su bi Allah ba shine Allah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anzir ashiratakal aqrabin ka gargadi danginka na kusa suwaye danginsa na kusa Imam Bukhari ya rawaito hadisin Abu Hurairah Allah ya dade shi
yace da Allah ya saukar da wannan ayar da a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Quraishan fashtama'u manzo Allah sai ya kira Quraishawa suka taru fa amma wa hassa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai game su da kira kuma sai dinka kebanta su dai ba daya sai fara cewa ya bani Ka'ab ibn al-Luwa' anqidhu anfusakum minan nar ya bani Murra ibn Ka'ab anqidhu anfusakum minan nar ya bani Abd al-Shams anqidhu anfusakum minan nar ya bani Abd al-Manaf anqidhu anfusakum minan nar ya bani Hashim anqidhu anfusakum minan nar ya bani Abd al-Muttalib anqidhu anfusakum minan nar ya Fatimata anqidhi nafsaki minan nar fa inni la amliku lakum min allahi shay'a illa anna rahiman sauballuha bi balalaha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya ku ayyan kaf talwa ku ayyan ce shi kawo ne daga wutan Allah ya ku ayyan murra dan kaf mana gidaje ne na ainin Qurayshawa an fice na karatu ku ce shi kawo nan ku daga wuta ya ku ayan gidan Abd al-Shams ya ayan gidan Abd al-Manaf ya ayan gidan Banu Hashim ya ayan gidan Abd al-Muttalib kaga ana tun daga fadi ana tarugowa har aka zo nashi na kusa din bani Abd al-Muttalib ku ce cikan ku daga wuta sai ya dawo ce ya ke fadi ma ki ce cikan ki daga wuta dukkan ku ba ni iya kare ku da komai a ga Allah subhanahu wa ta'ala sai dai akwai dangantaka akwai zumunci zumunci ko zan ci gaba da jika zumuncin nan da abin da ke jika shi da shi wato mara zan ci gaba da sada menene zumunci kenan kaga wannan hadisin na Abu Huraira ya gaya mana da manzon Allah isa da wannan umarnin da Allah ya bashi wa anzir ashira zakal aqrabin hadisin Abdullah dan Abbas wanda Imam Muslim ya rawaito sai da Allah ya saukar da wannan ayar sai manzon Allah ya kan dutsen Safa sai ce ya Sabah ma'ana kuma ce ina kwanonku ya daga murya sai suka dinga tattaruwa suka dinga zuwa me zai ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce musu ya bani Ka'ab ya bani Fihra ya ku ayan gidan Ka'ab ya ku bani Fihra ya bani Abd al-Muttalib ya ku bani Abd al-Muttalib ara'aytum in akhbartukum an al-khayl bi safi hadha al-jabal turidu an tughira alaykum saraqtumuni yanzu da zan ce muku akwai wasu dawakai bayan dutsen nan na Safa suna shirin su fada garin Makka da hari da yaki za ku gaskata ni suka ce eh na'am za mu gaskata ka manzo Allah ya ce to inni lakum nadhirun bayna yaday azabin shadid ni mai muku gargadi ne daga Allah gabanin azaba matsalanci ta zo gare ku sai Abu Lahab ya ce tabban laka ya sairar yau alhada jama'atana Allah wadanka yanzu da wannan ka kira mu sai kai hargowa aka wabiya mashi manzo Allah da ya yi mini ne ya isar da sakon Allah subhanahu wataala ina fata fa ji wannan to da ya ce manzo Allah tir Allah wadanka manzo Allah ya rama bai rama ba wa ya rama masa Allah tabbati yada dama idan ka taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko taba addinin Allah Allah shi da kansa zai raba da kansa to ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gagabi dangin sa na kusa din nan cewa wa anzir ashirat al-aqrabin ba yana nufin gargadin manzo Allah ya taqaita ga dangin sa na kusa bane ba an ce faro daga gida ne an gane karatun daga nan gara budawa ai surat yasin sace litun zira qauman ma undira aba'uhum fa hum ghafilun ya rasulullah ba dangin ka kusa ba wadannan jama'a da kake tare da su an fice na karatu kai masa gargadi dan ba wani mai gargadin da yazo wa iyayen su an gara budawa suratul shura saka buda fi haka sace litun zira ummul qura wa man hawlaha ya rasulullah ka gargadi uwa alqariyu makka kenan baki da da duk wanda suke gehen makka an fice na karatu suratul shura kenan suratul an'ami sai ƙara fada da ainin gargalin wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balagha
amma ni wahayin qur'anin nan ne danna muku gargadi da shi ba ma ku kade ba har duk wanda qur'anin ya same shi har tashin al-iyama kaga an bula suratul furqan sai ka dauko wa da kowa sai ka ce tabarakal ladhi nazzala furqana ala abdihi menene lil alamin nadhira sarki ya tabbata ga wanda ya soke da qur'ani ga baban sa domin ya zaman to mai gargadi ga dukkan halitta gabaki da so ya nuna mana kenan ashe da awai da ke fara da kadan ai ta ci gaba har abu ga mai koyina Allah ya ji kamar abukan gumi amin da ke fara da sunna malame din gabi yana ba su jawahirul ma'ani amma ce duk gari sai je sai samu babban malamin garin to daga da malamin garin ta ya duwa zan dawo lokaci kaza in malamin ya duba littafi sai ta subhanallah inna lillahi wa inna a'udhu billahi ya ta duk abin da zai kamar malai dawo da malai dawo sai ta duba littafin nan sai an duba to sai fara tattaunawa da haka malai din gabin malamai aka fara samun malamai kafa kai ga ainin menene ya ayuhan nas to shi malam Isma'il Idris Allah ya kansa da rahama yana cin dalibai wanda ke garatu a gaban malam a Kaduna din yana limancin soja sama da fanci wannan to shi ma sai karatun ya kai gare shi to tunda shi kuma soja ne sai ga to me yana ta bin malamai a fasa kawai kowa ta binna kawai eh kowa duk wanda zai mutu mutu taro sun zai fasa bayanin an ga mai tansa zuwa Jos to durran lahadi bayan sallar asar sai ya debo sojoji a bayan sa sai ya zo hakan dutse a tsakiyar Jos ya sa speaker yana isar da sako na sunna ana rusa bid'a da shirka sai mutane a doko gariyo da takumba sai a tau kaka da ka to saka ga sojoji da bindowi dole ta zaka sojoji da bindowi sai ja baya da haka dinga yi da kai ga an fara wazibi a mana a ungwanni a cikin garin Jos huntu na daya cikin wuraren da aka fara wazin sunna kasan nan wazin da aka yi jifa mudumu aka yi shi sa mala Isma'ila har ya mutu yana kimanta huntuwa dan da dama ko da taro ya kama da ya kamata a wani wuri sai a je huntuwa ko rashin da aka yi rikicin shugabanci a Kaduna a lokacin malamin mantawa tsakanin malam Bala Suraji da Alhaji Ibrahim Kaya 1979 kenan aka yi rikicin shugabanci a lokacin muka aje Kaduna aje a taron sai malam Isma'il ya ce huntuwa za a yi taron na sasantawa to da haka ka dinga hadawa har su malam Isa ma suka ji labarin sunna lokacin ya riga gama primary lokacin ko a kullu duniya mai wa to lokacin Allah ya sara to aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka ake tafiyar da ainin karantawa ta sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya basa waqfid jana haka liman ittabaka min almu'minin ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka kaskantar da fakafakanka ga wanda suka bi ka cikin mu'minai ma'ana bayan kai gargadi ga dangi na kusa to sai kuma ka sauƙaƙa yanin fakafakanka ga yanin mu'minai da suka bi ka me ake nufi da wannan abin da ake nufi da cewa sai sauƙaƙa fakafakansa shine zaman to mai sanya hali ga mu'minai mai tausayi gare su mai haba da su ina ba ta faɗi wannan mai haƙura su a kashe gaba da wannan mai haƙura da ainihin halayensu kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya jagorancin an fashe nan karatu fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galiz alqalb la fadu min hawlik saka ya wastaghfir lahum wa shawirhum fa idha azamta dami Allah yubul mutawakkil Allah ce da rahama daga Allah ne ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam linta lahum kaza manto mai sauƙin hali ga yanin sahabbai walau kunta faddan galiz alqalb da kaza manto mai kaushin hali mai zafin zuciya dan ai abu kace wuta dan ai abu kace kafirci lan fadu min hawl da sun wazan baka na fata fanci wannan to shine waqfil jana haka liman ittabaka min almu'minin
wannan ayar tana cikin ayar da ke ƙaryata durƙuso a Qur'ani da ke ƙaryata durƙuso don masu durƙuso za su jawo ma aya sai ce Allah ya ce waqfil lahumma janaha dhulli minar rahmati Allah ya ce ka sassauta fuka-fukanka ga ainihin iyayenka kenan ce ka durƙusa kenan to sai mu ce masu to a fassara mana wannan kuma waqfir janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin ya rasulullah ka sassauta fuka-fukanka wanda suka bi ka cikin mu'mine ya durƙusa mu'mine kenan ina tambayar ku can sassauta fuka-fukai an ce durƙusawa ne to nan mun sassauta fuka-fukai to shi kuma menene to kaga ashe ƙarya ne ashe sanyin hali ake nufi da lallashi da yin haba-haba da tausayawa shi ake nufi Allah ka samu dace ba son shugaba a cikin al'umma ya zama mai zafi ne kuma ba a son kuma ya cika menene da cika sanyi yadda ake son shugaba aka ciza sai menene sai a hura akwai wanda yake shi biri ne ba abin da ya sani sai barna ana lallashin biri yawwa to cikin mabiya wanda yake biri ne sai kwabla sai zafi na mata fashe wannan akwai wanda kuma shi ba biri bane ba shi tinkiya ne idan tinkiya kana da tinkiya sai cima dawa sai ka dauki sanda ka bige ta waye asara kai sai dai ka karkatar da ita ga inda za ta je nan in ta yana sai ka taro ta nan to haka ke shugabanci a musulunci duk yadda aka ɗauki ɗaya yarin jahi ɗaya to za samu matsala ne in an cika zafi da yawa ba za a cimma nasara ba in an cika sauki da yawa ba za a cimma nasara ba dole wa kana baina zalika qawama Allah ya ce fa in asauka ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan suka saba maka ba su bi ka ba dai zuci ne musu fa qul ka ce inni bari'un mimma ta'malun ni na barranta da abin da kuke aikatawa kafanci karatun nan ba na barranta daga gare ku ba na barranta daga abin da kuke aikatawa domin ba zai guje su ya kyale su ba yana nan tare da su yana nan yana sada zumunci tare da su amma abin da suke yi ba zai yi ba kafanci nan karatu in kana da yan uwa wanda suke fitar sunnah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke fitar addinin Allah ba yi ka zumunci kike da su ba ce da gayo ba ni ba ku duk wanda ya gaida ni ma Allah ya yi sa a ba ka nan bane ba suna nan yan uwanka zaka sa da zumuncin su amma menene in suna kafircin su ko bid'an su ba da kai ba in aka wai ga ka ce ina wani cewa ce ka san su yan sunna ne ai ba zaka kai shi nan ba ai sai an gama zai iso to masha Allah bukata ta biya shine fa ina sauka fa inni bariyun mimma ta'malu ta nan wannan wani sai yake tambaya ta ce to ga ta mallam an ce kafiri ma in kana dangantaka da shi ba yake dangantaka to ya ma sun yi sabon manzon Allah su kuma su kuma sai a ce a yanke dangantaka da su sai ce eh ai ka san dalili sai ce a nace da James da Jacob da ba su yarda da manzon Allah ba ana kashe su na'am amma idan Abdul Samad Allah ya kiyaye ko Abdul Rahman yau ya zaki manzon Allah ya zai a to ya kai to wancan an bar shi bai ma yarda da manzon Allah ba wannan ma ya yarda da shi zaki shi kuma an kashe shi dan menene ai shi wannan akwai doka kansa shi kuma wancan na ma kayan mutun jahannama ne an fice nan karatu wannan shine bambancin musulmin da ya zama to murtaddi ya ridda an fice wannan da kuma nake da ma can kafirin ne na asalan za a fi tsananta wannan murtaddin fiye da wancan an gane karatu Allah ka samu dace sai Allah ya ce wa tawakkal ala al-aziz ar-rahim ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa tawakkal ala al-aziz ar-rahim to ka dogara akan Allah mabwayi mai rahama fa tawakkal kira imam nafi'u kenan wa tawakkal da sauran malaman kira alam an fashe na karatu ka dogara kan Allah al-aziz mabwayin sarki wanda idan ka dogara gare shi domin buwayar sa ba yadda wani zai iya yi da kai in yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulukum faman dhal ladhi yansurukum idan Allah ya taimake ka ba mai ganin bayan ka in kuma Allah ya tabar da kai ce ba ruwan shi da kai ba wa zai taimaka ba babu
ashe in kana da hankali kana da fahimta to da Allah kada zaka dogara wa tawakkal ala al-hayyil ladhi ka dogara ga Allah wanda yake hayan sakin da bai mutuwa domin duk wanda ka dogara ga rashin ba Allah bane ba to karatun mai ahlari ne fa in kana iskudu bisu gudi zai fadi kuma zaka fadi amma idan ka dogara ga Allah Allah na al-aziz ne gagarare ne kuma rahim ne mai tausayi wanne ne Allah alladhi yaraka hina taqum shine wanda yake kallon ka lokacin da yake tashi ya rasulullah lokacin da zaka tashi kai sallah lokacin da zaka tashi ga wurin zaman ka lokacin da zaka tashi ga wurin kwanciyarka Allah na nan yana kallon ka domin ya damu da kai an fashe nan karatu menene wa taqallubaka fi sajidin kuma shine wanda ke ganin ka wajen kai komon ka cikin masu sujjada ma'ana da kake ruku'u kake sujjada duk Allah na ganin ka to ka dogara gare shi cikin malaman tafsiri akwai wanda suke kuskure suke cewa taqallubaka fi sajidin wai manna Allah ma'ana duk yadda kake ta jujuyawa cikin annabawa daga annabi Adam zuwa annabi Nuhu zuwa annabi Ibrahim zuwa annabi waye har aka haife ka ka fito annabi duk Allah na kallon ka wannan karatu bai ba domin siyakin ayoyin ya ƙaryata wannan karatun dan ci wai alladhi yaraka wa taqallubaka to hina taqumu a cikin iyayenka a lokacin da kake tashi zuwa sallah wa taqallubaka fi sajidin da kai komonka wajen yin sallah kenan cikin sujjada wai an yi wancan fasaran ne don dai dole sai an fito da shi daga menene daga ba kafiri ba dole dai sai an musulunta da su Abdul Muttalib ko da su Abu Talib dole kawai ko suna so ko ba su sai musulunta da su to ya zaka yi da innaka la tahdiman ahbabta walakin Allah me zaka so ka da ita akan Abu Talib ne amma shi na karatu ya zaka yi da laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha akan Abu Talib ne ya zaka da tabbace da Abi Lahab ka san da Abu Lahab suke da manzon Allah ko na'am mallan Isa ka san da suke da manzon Allah ya sani amma ya shafa to ai kai baka shafa ba kai ko kai ma ka shafa ba dan kana shafa bi shafa'ati wa zai tana mai da suke bafa manzon Allah ne mana dan uwa fi manzon Allah ne amma ga shi Allah zai ne karara shi a cikin alqurani ko ba da shafi manzancin manzon Allah din ba an fice na karatu so alladhi yaraka hina taqum wanda ke ganin ka lokacin da yake tashi ya rasulullah wa taqallubaka fi sajidin da lokacin da yake kai koma cikin masu sujada ga Allah subhanahu wataala innahu lillahi shi Allah huwa as-sami' shine mai ji al-alim shine masani Allah na jin abinda kowa bai ji na'am yanzu kana yi magana ba ta gargana ba dole ta waya ai ko ta bugu wayan Allah bai da za ka ji ba sai ka rubuta mai yake cewa ne na to zai da kyo ko ba ka nan ne ba lokacin da hawalatu ta kawo karar mijinta wajen mallan Allah Aisha ta ce ina cikin daki take kawo karar mijinta amma ni ne nake cikin dakin ban jin maganar fa sosai dan ba tonin siriri da zo yi ba kasa kasa take bayani amma tana gama bayani sai Allah ya karsa mi Allahu qawlan lati tujani luka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah tace subhana man wasa sam'ahu kullu shay'in tace tsarki ya tabbata ga Allah wanda ke jin dukkan komai ni da nake shin dakin da ake magana ban ji ba amma shi ya ji a saman bakwai Allah subhanahu wa ta'ala shine sami' mai ji al-alim kuma shine masani hal wa nabiyukum هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون
أنهم يقولون ما لا يفعلون ba can baya ce wa ma tanadarabi shayadin ba wa ma yambagi lahum ma yastati'un cewa shedanu ba su ka tare da alqur'ani mai girma dan menene nazala bihi ruhul amin mala'ika amintacce ciki zuwa alqur'anin to shine ya ƙara koma kan zancen yace hal unabbi'ukum bana ba ku labari ba alaman tanzalu shayatin ga suwa shedanu ke saukowa wajen suwa shedanu ke zuwa tanzalu ala kulli afakin afim shedanu suna sauka ne ga dukkan makaryaci afak mai yawan ƙarya afim mai yawan sabon Allah to manna Allah mai yawan ƙarya ne mai ƙarya dan kadan ne bai ma taɓa yin ƙarya ba dan Allah ban ɗauke wa kowa nan wurin ba waye bai taɓa ƙarya cikinmu ba ya daga hannun shi magari da ka daga yanzu ma sai mu ce to ka share bakinka dan yanzu ma kai wata dan share da Allah to kai wata ma yanzu amanna Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin ƙarya ba ko da so daya suka ce mafificin shaida shine shaida da bakin ka zai bada kanka bukunta karatu mana Buhari lokacin da su Abu Sufyan suka je wajen sarki Herakla cikin tambayoyin da ya musu ce kun taɓa jin yayi ƙarya ya ce ma jarabna alaihi alkadhib qatt mu to samun sa da ƙarya ko da so dai ba kuma muke yin manzon Allah ne a lokacin dan ka dubi wannan sai ga wato Allah ya kiyaye wato masu kafarocin manzon Allah ma sun dan so masu bi an su musulmi yanzu ma adalci wallahi muke yin shi ne ba amma ba zai yi mai ƙarya ba amma kai yanzu da kun samu sabani da mutum sai ma ƙarya abinda baka ce bai ce ka ce abinda baka yi bai ce ka yi kuma mai mutu ka huska sa ba abinda ya dame shi bai san cewa alƙiyama sai an tambaye shi ba wa inna alaikum lahafizin kiraman ya'lamuna ma yarfidu min qawlin illa ladayhi jama'a da zancen da muke yi da aikin da muke wani fiyawa ne na'am zance biya ko kana ya zama wuri awa daya baka motsa ba amma kana yawa dai baka magana ba zancen mu yafi yawa amma ba mu kula da zancen da muke yi mu kiyaye kisa cikin sufi Ibrahim wa Musa ko litafin da ka ba annabi Ibrahim kamar ibn Kathir ya rawaito an ce Allah da shi annabi Ibrahim man adda kalamuhu min amalihi qalla kalamu illa fi ma ya'nihi duk wanda ya san cewa zancen da yake yana cikin abin da yake rubuta mai aiki na alkiyama da zamu yi sabi da shi zai ko takaita zancen sa sai abin da ya dame shi amma mu mun da wannan mutum na iya zama a majalisa tun la'asar har magarba ya dinga zuba da abin da aka yi da wanda ba a yi ba da wanda ya sani da wanda bai sani ba da kila wa kala alhaliku manzo Allah ce menene ya hana mu an menene an kila wa kala in aka yi magarba kuma bai ishe shi ba kuma sai ya dasa surutun kuma har isha'i in aka gama bai ishe shi ba mai kuma ya koma wajen baiwa Allah ya koya mata wajibu alaihi a ba zai je ba sai ya dasa surutu har sha ɗin dare ba ta da hakkin koya mata wajibu alaihi na'am tana da shigo ko ta karanto shi daga gidansu to in ta karanto shi daga gidansu naji to ta karanto da yadda salihin na na'am baka za ku koya mata da yadda salihin na ai duk ta karance ta karanta Buhari ma duk ta karance to ka je ku yi gira Allahu Akbar tunda Allah sa duk ta karanta gaba da to ka je ku yi gira shine dole ne ka je dole ya mutum ya je ki a wai ka je wai wai dole sai to wai dole sai ya je kenan to kana mi a waje ga mu abin da kake a waje surutu ka kake yi mara kan gado mara fa'ida har ma ku ta jayayya sai dalla kai banza ne wallahi ina ba na wannan kuma Allah ya sauke to shedanu suna sauka ne ala kulli afakin afim akan duk makaryaci mai sabon Allah mana manzo Allah ya tsaka kenan daga ainihin sauka shedanu don bai da wadannan sabobin shi yulquna sama su ma shedanun suna jefa abin da suka jiyo a wajen mala'iku suna jefa wa ainihin menene abokan su bokaye wa aktharuhum kadhibun kuma fi yawan su ma ƙayya suke
idan aljini yazo sai badi gaskiya daya sai Allah da ƙarya guda 99 haka manzo Allah faɗi cikin hadisi gaskiya dai zai faɗi sai Allah da ƙarya 99 ka guda 100 kenan shi sa boka har abada wulakantacce da wajen Allah wulakantacce da masu imani ba da sharbi yake yawo ba ko da kindiri yake yawo kasan bokacin ma yanzu an mu da nazinin shi eh wai ba boka bane ba wai malam ne malami ne wai amma ba ƙarya boka ne dan shine zai ce ma ka je ka nemo fararen tantabaru guda 7 ka samu bakakin tantabaru guda 7 a ina manzo Allah ya raba cewa ne kawo tantabara guda 3 ba balle guda 7 boka ne arni ne kafiri ne in ka duniya kama kafiri yake amma abin takeici masu mulkin mu yau suke juya su ko gani ne kun shiru kuma suke juya su ce kana da san ka ci takara ko to samu bakin jaki a da kenan yana sa ce a samu jariri an ci gaba yanzu ba jaki ya ci samu a jariri za samu ce samu jariri sai samu jariri dan ya ci me ya ci zabe to naji ka samu jariri ka ci zabe shekara na a ku dena cha hudu an sa shi bakin ci yuye 8 fabulous boy ne 8 to kai 8 ka gama ka kashe jaririn mutane to lahira kuma zaka tai ba zaka tai to in ka je can kuma za a zabe ka wa idha al mu'udatu bi ayi dhanbin lokacin za a dauko jaririn a ce to ya ce ku tambayan shi mene ya kashe ni saka ce me kuma dan zaka je zabe Allah ya sauya Allah ya ce wa shu'ara'u yatba'uhum al-ghawun wa shu'ara'u yatba'uhum al-ghawun Allah ya ce kuna ta kallo na to wa shu'ara'u yatba'uhum al-ghawun Allah la lafiya ku Allah ya ce mawaka shu'ara jam'u ce ta sha'ir kaman jahil juhala alim ulama amma jana karatu Allah ya ce mawaka kuma yattabi'ul ghawun halaka kuke bin mawaka ta shangale ba mawaki ne halakake ba me bin shi ne halakake to shin nake bi kuma ba kasan azancin magana sai qur'ani malam mun ga ce mawaka halaka ku ne sai mun masu ba masu bin su halaka ku ne to yanzu zaka sha mamaki da wani zaka kira shi yanzu na asiri sai toro sai ka ji ba ni kidan kina ba kana ala sunna ba da ba kili wai ka aina sunna sunna na inda rana ke fitowa ka kana inda take faduwa man Allah ba cewa yi li an yamtali ahadukum jawfuhu kaihan khairun lahu mi an yamtali ashira ka cika cikinka da ruwan kurji wanda ke dauke da jini a dinga matso ruwan kurji mai warin nan a cika ma kofi da shi ka shanye a ƙara cika a ƙara shanyewa shine mutal khairi gare ka da a ce kana da waka ko da baiti dai na cikin cikinka a wani hadisi na Imam Abu Dawud manna Allah ce da kaji waka gara a toshe ma kunninka da dalma amma ringin ton ɗinka waka ne wani ma yin wuce a mota saki dan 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 shi bai ma tsoron ya je ya hadari ya mutu a dauke ransa ana jijijijin Allah sai akwai dokoran shi mu ce su ce ana jijijijin ne ka dokoran shi wani zai abu shi ba ke ba shi ke jin waka ba ai ka san mata su ƴan shagali ne sai ana dan yana shagaltawa eh to mata ne ke ta sawa kuma to ya zaka yi da su malam ya ce a bisa hankali wani malam ne wani malam ne ya ce a bisa hankali su dinga sabon Allah a gidanka ana jin waka na tashi eh aina sunna shu'ara mawaka yattabi mulgawun halaka kuke bin su baka ba waka kusa akwai waka akwai waƙe ko to waƙe an yadda da waƙe a shari'a an yadda da waƙe amma shi ma da ka'idoji ko
kun san wake ba buga komai wake ba kidi ba garaya ba molo ba ganga ba jita ba komai sabagin azunci ake sawa wake to kuma shi ma kaida ne sai ka bi kaidojin shari'a sanaka yadda da waken dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sabansa akwai masu wake ko akwai Asab bin Sabit akwai Abdullah ibn Rawaha akwai Ka'b ibn Malik akwai Ka'b ibn Zuhair kuma an wa manzo Allah waki akwai su bai hana ba domin masu waki sun sabu da suke fadi Asab bin Sabit yana yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce agarra alaihi bin nubuwati khataman min Allah yaluhu wa yashhadu وقررنا اسمه باسمه اذا قال المؤذن في الخمس اشهد وشق له اسم من اسمه ليجله فضل عاش محمود وهذا محمد من الله به هناوا يجي الله يقرر من الله حسكينا انبتا تنبني انبتا يلوه ويشهد ينا قلقلي كو انا غني وقررنا اسمه باسمه الله يغاما سونس دنا من الله اذا قال المؤذن في الخمس اشهد duk lokacin da mai kiran sallah da kiran sallah inda yace ashhadu an la ilaha illallah sai ce me ashhadu anna muhammadar rasulullah wa shaqqa lahu isman min ismihi lujillahu Allah ya tsaga manzo Allah suna cikin sunan Allah dan ya girmama shi fadl arshi mahmudun wa hadha muhammadun Allah mai al'arshi shi ne mahmud abin godiya kuma ga muhammad abin yabo manzo Allah bai hana shi ba domin wake ne magabata da dama sun wake akon da wake akan son sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cha hubbun nabiy rasulullah muftaridun wa hubbu ashabihi nurun wa burhanun yace man kana ya'lamu anna allah khaliquhu la yarmi yanna ababakar mibuhtanin wala aba hafsin faruq sahibahu wala al khalifa uthman ibn affana amma al ali fa mashhur fadailuhu wal baytu la yastawi illa bil arkani yace hubbun nabiy rasulullahi muftaridun san annabi manzo Allah farilla ne ba sunna wani ba musabi bane ba dole ka so manzo Allah in baka so shi ba kai dan wuta ne yace wa hubbu ashabihi nurun wa burhanun san sahabban manzo Allah haske ne yake sa mutum a cikin zuciyarsa kuma dalili ne cewa yana da imani a gaban Allah gobe alkiyama yana cikin dalilin cewa kana da imani cewa yana da imani to me dalilin ka ina san sahabban manzo Allah yace man kana ya'lamu anna allah khaliquhu duk wanda yasan cewa allah shi halice shi la yarma yanna ababakar mi buhutanin kada ya kuskura ya wasan abubakar sharri yana cikin alamar rashin yadda shi allah halice ka ka abubakar sharri wala abul hafs faruq sahibahu haka nan baban hafs sayyidina umar abokin abubakar yana cikin alamar ka yadda allah shi halice ka karka mai sharri wala al khalifa uthman bin affan haka kuma khalifa uthman bin affan yace amma aliyu fa mashhurun fadailuhu amma shi ali akowa ya san falalarsa ba sai an bincika ba yace wal baytu la yastawi illa bi arkanin ai daki bai zama sai da rukunne guda hudu kaga da karatu ko halimu bin gulana ne in ka doki dai ka ba uku daki ya rushe dole sai ka taba ganin daki da bai da rukunne hudu bai da menene kusura hudu babu shi so ga nuna da ashe waƙe in bai saba shari'a ba abin da ka yaddar shi a shari'ance amma waƙen ma ina akwai ƙarya a ciki ina akwai wuce gonar iri a ciki to shi ma haramun ne Allah ka samu dace sai yace alam tara annahu fi kulli wadin yahimu ba ganin cewa su mawaka kowane kwari sai su ainin dulme a ciki ma'ana duk abin da yazo bakin su sai su fadi ko gaskiya ko ƙarya ko ba kana mure ba a kira ka da sunan da ba naka ba a yabe ka da abin da baka yi eh kuma suka ne a soke ka da abin da baka yi ba shine fi kulli wadin yahimun wa annam yaquluna ma la yafalun kuma suna fadin abin da ba su aikatawa eh mawaki kai dai wannan ba laifi bane ba amma shi da karatu suna fadin abin da ba su aikata to ba mawaki ba ko da kai mutumin kirki ma qur'an cha ya ayyul ladina amanu lima taquluna dami kabura maqta inda allahi an taqulu ma la taf'al to wai shine suka samu mutane sun tara kudi suna ba mawaka yanzu da wancan wa kuka ce da zun wa kuka ce eh kuka san shi da zai kasa tebur can kwana ya fara shedancin shi mallam isa ya je tebur nan ya fara tilawa
billahi alladhi la ilaha illa huwa sai ta yaje tashi ba ya bashi kosisi amma shi wancan shedanin sai ya tashi da motoci da kudade yilma hadda gidaje da menene ya gulu ma la yafalun ko ba jin komai ba ma jin komai cewa mai wani lahi mala yasa mana shaka malan Allah Allah kada din damu mu da Allah mana nan jin nasiha ce yake yi ai nasiha ce ai akwai nasiha ciki Allah ya sauke illa alladhina amanu illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakarullaha katira wa dhakarullaha katiran wantasaru min ba'di ma zulimu وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. دع الله شيء وشعراء يتبعهم الغاوون مواقع على كوكو يبنسو سي الله يابن يسابنا عدلشي سي استثنائي يشي إلا الذين آمنوا سيدي ما سواكي ما سو إيماني waki suke ya masana da imani wa amilu salihah suke aikata aika na kwarai wa zakarullah kathiran suke ambata Allah da yawa wa zakirina Allah kathiran wa zakirati wa intasaru min ba'di ma zulimu suke taimakawa addinin Allah bayan an zalunce su aka yi waki aka soki manzon Allah sai su wake su raddi ina mata mutuwa wannan eh haka sabon manzon Allah ke yi لوشن ابو سفيان ابن حارث ابن ابي طالب ابن عبد المطلب كذا ابو سفيان قد ابي يكي دشي لوشن من الله اكو ابو سفيان سكر ابن حرب ما يفين واسي سي ام حبيبه متى من الله شغبن كافري با ابو جهل اكو وانا ابو سفيان نن اكو كما ابو سفيان دان ام من الله ني نجي ابو سفيان ابن حارث ابن عبد المطلب تو انا سين كافرشي سي دينغا بيتكا ينا سوكا من الله to sai hasabi thabit sai wan tasaru min badi ma zulimu da kai bitika shi kuma sai ya meda yana cewa hajjatan muhammadin fa ajabtu anhu wa inda allah fi zalika jaza yace ka soki manzon allah da waki fa ajabtu anhu ni kuma ina baka amsa wa inda allah fi zalika jaza kuma abin da ni nake yi allah zai bani lada inna abi wa walidati wa irdi li'irdi muhammadun minkum biqa yace da babana da uwata da ni kaina gaba ɗaya na ba da su don kare manzon Allah daga sharrinku da wannan bacci wannan yace atastumuhu wa lastalahu biqufin kana zagin muhammadu kai da muhammadu dai huye ne kama kusanci matsayin muhammadu bai laka zage shi fa sharrukuma li khairikuma fida to ku sani masharanta cikin ku su ne abun fansan mafi alkhairi cikin ku daga wata jahannama su za su yi wata jahannama mafi alkhairi su yi aljanna to shine wantasaru ba'da ma zulimu shi yasa idan Hasan bin Thabit yana baitika manzon Allah sai ya ci gaba malaika Jibril na tare da kai din yana mai da raddi domin kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kare addinin Allah haka sahabbai suke kai ne kake zo ne haka nan kai ba abin da kake don ka kare addinin Allah sai dai kai a soya makwai da safe a kada ma shayi mai kauri ka sha kai gyaza ce alhamdulillah kai bacci shike me kake wa addinin Allah wannan kai ba ruwanka tunda dai Allah ya sa dai kana sallaka dai so biyar nan dai alhamdulillah kana buga so biyar kuma azumin nan dai yazo da kai ake yi ko eh na ramadana eh na ramadana shi azumin nan ma dai duk da mu dai ake yi ne azumin nan ma dai shike nan saka da aljanna wane mutum ala inna salata allah galiya inji manzon allah bai boye mana ba dan ba mucuci bane ba yace kai ku saurara kayan da allah ke sayarwa mai tsada ce ba a samun ta da sauki sahabbai suka kasa kunne yace ala inna salata allah aljanna kayan sayarwa allah ta aljanna in za ku yi da gaske ku yi da gaske ku saya tsada ke gare ta ko dai kana da kuɗi ka ba da kuɗi addinin Allah ya gaba ba ka da kuɗi amma kana da dabara da hikima ba da dabara ka da hikima ka addinin Allah ya gaba
baka da kudi baka da dabara da hikima amma akwai ka da karfi to sa karfinka addinin Allah ya gaba baka da kudi baka da dabara baka da hikima baka da karfi amma akwai iya zance to yi zancen da zai shirye da mutane zuwa ga addinin Allah kama kama dole kuwa saboda gudunmuwar sa amma kawai ka ci menene ya tumata wani menene wa yakuluna kama ta kula anam wan naru mathwalahum in surah muhammad sai dai kawai ka ci kawai kai bacci ka ga dabbobi ma ke ci shikenan kawai da an tashi ci Allah sabu ga annabi za ka ganshi amma Allah zai tambaye ka dangane da addinin sa domin amana ya dora ma yace wa sayalamu alladhina zalamu lalle azzalime za su sani ayyun munqalabin yanqalibun wace majuya ce za su juya me ba kuma su in ba su sani ba za su sani gobe kiyama Allah jikan sai na baka da rahama da zai mutu ya rubuta wasiya yana kwance zai mutu inji Aisha ce bismillahir rahmanir rahim hadha ma awsabi abubakar bin abi quhafa inda khuruji min dunya da sunan Allah ga wasiya abubakar da abu quhafa lokacin da zai bar duniya kina yu'minu kafir lokacin da kafiri ke imani ya ka zo barin duniya kafiri ba imani ma yake wayanta al-fajir lokacin da fajiri ke cewa ya tuba in ya zo barin duniya wayasduku al-kadhib makareci ma so yake gaskiya lokacin to ta wannan halin ga wasu cin da nake yi in istakhlaftu alaykum umar bin khattab na bar muku umar dan khattab zaman to khalifa bayan na mutu in ya'dil fadaka dhanni bihi wa raja'i fihi idan yayi adalci dama wannan shine zatan da nake mai kuma shine kaunar da nake masa shi yasa dudura shi kan wa in yajr wa yubaddil fala alamul ghaib in ko ya hau ya zalunce ku ya canza daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni ban san gaibi ban san zai haka ba amma menene wa sayalamul ladina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun wannan aya ta ce karshen wasiyar sa ma'ana idan shugaba ya zalunci ya cuci mutane ya wahalar da su to ba matsala zai ga makoma sa in ko ya adalci ba zai ga makoma sa Allah ka ba mu ikon yin adalci amin shugaba huye kallo kai gidanka ba na'am da dama cikin al'ummar manzon Allah fir'aunoni ne gidajen su fir'auna wani rabon da matar shi ta ga dare shi yau shekara biyu kenan matsiyaci azzalimi bai dariya an shigo gida wani ma zai shiga gida sai ya zatu ya yara zai mu zalunci da kake lokacin da kake neman ta ba wagi haƙura kake ba da ai abin dariya da bayanai dariya ai sai kai dariya lokacin in ma ba ta dariya ba malai sai kuke cewa ne ba ta dariya ba kuke cewa ajima malai sai na shana kala kallon shi kala shana ba ta dace ba da Allah saki kin me to me ga mu matsalar ni ban san ga samsan man kalin ya tashe amma ka kawo ta gida ya maida ta farsana in ta ce mai barka da zuwa ce ya kasuwa ke ban san sunan zalunci kike wasu ya alamul ladzina zalamu ayyun munqalibin yanqalib bai wa Allah ka bata shin gida tun da safe ba wanda za ta yi magana da shi ba ko ka yi da ta samu mai ruwa ta magana da shi ne na'am ko ta yi da ko gida ta samu mai rake su yi ra ka yi da haka take zo ne ta kadai tun da safe tayi nan wai ka dawo kuma ai labarin wani shine abin ya gagara kai ni ba san ban ke da Allah ka jike su sai ke surutu Allah ni ba san surutu amma nan ya karatu ya ce adin ya surutu kaji sai kula mai shari a gidan ka ne shekara kai surutu a waje ne ce ba gidan ka ba tana bukatar ku zona ku yi labari in za ta baka labari an yi kaza ko da ka san labarin kar ka shaka lallan mun ji wannan a'a ba haka nan za ka kuma ka taba jiya kai ce wallahi ashe baka ji ba ce to nawa ai kaza sai ta kuma ce to eh labarin haka yake amma kuma akwai yara shikenan amma ta roko labarin shiga dalla mun san wannan dalla tun yau shi ma zal azalmi gige wallahi zalunci gige Allah ya sauke mun cin mai lokaci Allah ya kai mu shiga suratul furqan ko
نعم ايه وتعرف فرقانا شيء اموت فرقانا تعرفي كان الله سبحانه وتعالى الله يجزيك مالا هو يقوم يدرهم الله غفر تامسا الله ساي هوتا مالا ينا رأيه كان شيء مسلمي كتاش كشيك هو إنا وثرن زي أمبانيوكو أشجع سوجا أشجع إنسان دا أشجع واي أشجع أيك من كده صنص ده صنص هم مالا يبغى الدنيا أبا بنجي مزني شيء كسرنا أما يا أخو كواو كراتي مالا أيجي كوا أيجي وا yanzu da ace musu shiga aikin bankin nan ba da aka wakin musu yanzu zuwa za su aiki a wurin yo za su ya arne zai wa musu ji aiki amma zai yiwa to kun ga wannan shine hangen nesa na malabe masu zuhudu wanda Allah kai suka sa gaba ba duniya suka sa gaba ba ba neman suna suke ba in suka fadi abu suka kaman wahayi ne sai zo ya tabbata to kun ga yanzu za su samu bankin musulunci tun muna zan labari ma gashin same shi nan garan ko ba samu ba mutum nan ne ya bude akan cikin ajayis kakare mutum biyu uku hudu biyar shida mutum shida kale to ai wannan ku gane banki in ba ku bude akan a banki ba to banki mutuwa zai ko bankin yahuda ne kuwa yan kasuwanmu da manyan da kananan su ya kamata su je su talabi bankin nan ta hanyar bude account da mu kananan ma da mu rayuwar namu yanzu a ce kowa zai sa 10,000 mu mutum 100 nawa kenan ba menene kenan ma eh to da Allah an samu ko ba samu ba to balle wani ya kwance zai sa 5,000,000 ma ya ajiye shi wata 5 ma bai maka lishi ba cikin mutanen nan wa wani ce Allah ya ce a kalli mutanen mu ka gani wani kana nan jingin amma sai zai rabe gaye da dan Allahu akbar to wajibin mu ne jama'a tunda Allah ya sa abu na nisa ya zo gare mu wajibin mu ne mu tallafi bankin nan tallafa kan mu ne ومن يعظم شعائر الله duk abin da yake na addini ne Allah ce in ka tallafe shi doni Allah ka tallafa so wajibi ne kuma isar da sako don wani bai ma san bude bankin ba wani bai ma sani ba ban ce ka babban banki ka nake a dole a da dole ba amma ka sa biyu mana in bankin da Canada kana da 5,000,000 nan sa 10,000,000 tun da nan shine Allah din ayi aikin Allah da kudin ka a juya kudin ka ta hanyar halal Allah ya wa duki albarka amma muka tare muka janye ko na ce to aka ga me na sama yace ba ya ba na ƙasa to bankin ba duk shi zai ne duk shi kuma mun ji kunya har gaban Allah kuma mun ji kunya don mu ne kuma ce ai mu da musulunci akai ta yi musulunci me kai Allah ka shirya da shi na di wannan me yace wannan ce mala ina so ya ce a taya shi da addu'a yana makaranta amma ana karatu a makaranta kowa sai ayya shi bai iya ba amma kuma na damun shi to muna fata Allah subhanahu wataala ya kara ma basira da fahimta kuma sai ka kara dagewa kowa kuwa da Allah halicce shi yanzu na sumana isa yanzu kafa karatu su sun rike kamar da kasan kwamfuta kuma kana bane ba to irin kuma kila ni kila sai an fadi so biyar ko so goma ma kila sanin rike to ina ruwan Allah an fashe wannan amma da addu'a komai na canzawa muna fata Allah ya taimaka kuma Allah ya yassara kuma ku dinga barin yaran ku suna shan nono wadata cika na yayi su yawa dan malaman tafsiri sun tabbatar likitoci ma na zamani sun tabbatar da Allah ya ce wal walidatu yurina auladuhunna hawla kamilain sun ce sirrin da ke ciki shine yaron ya sha nono wadata ce zai kai fin basira alƙulwa to amma fitina fitinan ku wani ko shekara ma ba yi sai shi a yayi yaron don shaye shayen manzan Allah lobi da yake zai yi sai yaro ya taso sai a ta gane karatu bai ganewa ka game da larabci bai gane ba da turanci bai gane ba da hausa bai gane ba ka buge shi kun ga zalunce shi duk ba lahin shi bane ba iyayen suka rashin shan nono wadatacce to ku canza taku duk abin da Allah ya ce ayi ba abin da yake ina nan cikin tafsirai a rubuce kuma likitoci ma sun tabbatar da wannan yaro ya samu nono wadatacce yana bashi kafin basira da fahimta Allah ka samu dace da za ka karanta samu dolo cikin yara
aka sha wahalan gaske domin iyayen mu a wancan lokacin ba su yayi yaro da wuri kana gani na nan ba a yaye ne ba sai da na kai zan sha nono ne zan yi dauko kujerar da za a zo na shi Allah in zan sha nono sai zan dauko kujera san kawo kujera sai a zo na sai a sha da mai nono to ba dole ma mutum ya samu ta fahimta ba ko da dan yaya ne amma yara duk kun kashe su da mani ba garba da dalili Allah ya sauke malam ka dan kallin matasa game da shigar banza da yin rashin kunya ga malaman su na islamiyya to dan islamiyya kuma yana shigar banza ne ai ko dan boko bai kamata ya shiga banza ba dan boko ba aikin banza bane ba shi me yasa aka ce kai malami ma da zaka karantar shigar ka ta zama mai kyau mu ko kofa suna makarantar mu ba mu da shiga banza ai da ko ba ta zo sai ba ce to principal ya kira ta nan ba anan bara bane ba wallahi ba ka muke yi ai lalacewa ke sa ku kuna tsoron kofa bai eh to aka kofa ne kada ya mutu kuma mai magana dole ka zo garin mutane ka yi rahala da su in kabari kofa tana shiga banza ga yara ba lagaggu a gabanta me za su fara yi suna kallon haramu suna haɗe mu yau sai san bin mata kuma kabari an lalata yara to dole malami ya shiga mai kyau domin yara dole su ma su shiga mai kyau wannan shi ne to kuma a ce ɗalibi ya zagi malamin islamiyya to kuma sai mashi islamiyya lalacewa islamiyya ta kai ga yaro sai zagi malami kuma sai yale shi na'am wasu na yale shi dan me to gidan da ya fito ko gidan da ya fito gidan ma ya fito gidan uban shi bai kai gidana ba uban shi kudi ke gare shi ni qur'ani ke gare ni da kudi da qur'ani ne biyo ni qur'ani ha ka ce ban gidan da ya fito yoko ban shi mana shi kunya ba sai na mai fada ba balle shi iya kashi da kaje na da kudi ko yana da makami to bai kai ni abin da nake da shi ba haka yaro ya rashin kunya islamiyya ku bulale shi in ta kama bashi suspension bashi suspension in ta kama korisha korishi aboko ba ana bula ba muna musu bula aboko ba wani uban ke zuwa ta dangle aboko oho islamiyya aka rena na'am sai mu sa wa yaro bulala aboko uban ya zo ma washe gare zai godiya so no ya yake zuwa masa sabon sai da Allah ku taimaka yana da mai gagare mu ci abu to ba matsala mu nan ba gagaren ba kuma dole biyu to sai islamiyya kaza kuma da arena islamiyya Allah ya sauke mun cimma lokaci musamman ba mu wuce kaida mu bari mu tsaya kana Allah ya gafarta mana zanubin mu Allah ya kara mana imani tare da san wannan Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah shirye da mushi na addini Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kunbinta ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai kun guje mata wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da azumi mai albarka abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana abinda yafi karfin mu Allah ka karfin sa Allah ya kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada ma hasada da makirci masu makirci subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum